Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yayan uwana, ina yi mana fatan alkhairi. Muna ƙara tunasar da 'yan uwa wajen cike wannan tsari na gwamnatin tarayya da ta bullo da shi ƙarƙashin wannan hukuma ta NITDA. 'Yan uwa a yi ƙoƙari a cike shi. Ga yanda abin yake. Idan ka shiga browser ɗinka, kana saka 3MTT, insha Allah za ka ga ya buɗe maka kamar haka, gashi nan. Idan muka duba, kana sakawa dai kana clicking zai shiga. Yawwa, idan ya buɗe za ka ga abun kamar haka. Gashi nan, yanda abin yake. Gashi nan yanda abin yake, zai buɗe maka. Gashi 3MTT. Ga yanda abun za ka gan shi. Gashi, ɓangarori ne gashi nan. Akwai ɓangaren fellows, akwai ɓangaren training providers, akwai partners, akwai placement organizations, wanda kake so ka zaɓa. Amma mafi yawanci yana da kyau a ce mutum ya zaɓi ɓangaren training ɗin domin idan an yi training ɗin mutum, insha Allah zai fuskanci abubuwa. A kowane ɓangare za a koya maka ne ɓangaren da za ka ƙware, kuma har ka iya ba da gudunmawarka ga al'ummarka. Ga ɓangarorin nan da za a karantar, gashi nan, skills in focus, gashi nan, sai ka zaɓa wanda kake so. Idan na farko ne software development, ko kuma ga su nan dai, sai ka zaɓi wanda kake so a cikinsu. Ga su nan daban-daban, an gani? Ga su nan, sai ka zaɓi wanda kake so, sai mutum ya cike. Insha Allah wanda kake sha'awa sai ka zaɓa ka cike. Yawwa, idan ka biyo ka yi ƙasa, gashi nan ga ɓangaren fellows. Idan kana son cikewa sai ka shiga, sai ka ce apply here, sai ka danna. Idan kuma ɓangaren for training providers ne, nan kake so, to sai ka abuna. Amma idan kana so ka cike wannan training providers ɗin, ka tabbatar da cewa kana da babban waje ko company, ko kuma wani waje dai da za ka iya karantar da mutane. Kuma mutum ya tabbatar da cewa kamfaninsa ko kuma gurin yana da wajen da zai iya karantar da waɗancan skills ɗin da aka yi magana, inda a kansu za a yi training ɗin. Idan ɓangaren training providers ne, mutum ya tabbatar da cewa ya iya ko kuma ya san yadda za a karantar da waɗannan abubuwa na baya da muka yi bayani a kansu. Ga su nan, ɓangaren software development ne, ga su nan, ko kuma dai wanne ne dai. Ga shi ne, ya kasance dai ka iya karantar da ɗaya daga cikinsu idan za ka cike ɓangaren training providers. An ga yadda abin yake. Ga su nan, ga sample nan duk sun babbayar da shi yadda abin yake. Da haka idan misali ɓangaren fellows ne, mafi yawanci dama shi aka fi ba da shawara wajen cikewa, tunda koya maka kwamfuta ɗin za a yi. Insha Allah, musamman ma ga matasa, a yi ƙoƙari a cike shi. Sai ka danna nan, gashi nan, sai ka ce apply here. Bari mu gani, na danna. Yawwa, an gani? Ina dannawa, gashi abin da ya buɗe mun, ya ce apply to become a fellow. Gashi nan, ga yanda abin nan yake. Gashi, ga kuma application process ɗin. Biodata, contact information, background, skills and employment status, training program choices, sai confirmation. Wannan shine step ɗin da za ka bi wajen cikewa ɗin. Idan muka zo nan ɓangaren, idan muka duba sosai, za mu ga form ɗin da ake cikewa. First name za ka rubuta, last name za ka rubuta, ga kuma ɓangaren gender shi ma za ka rubuta. Gashi nan, an gani, male ne ko female za ka rubuta. Ga kuma nan ɓangaren age range, shekaru. An gani, ga yanda shekarun suke, less than 18 years, ƙasa da shekara 18, ko kuma
18 zuwa 25 ko 26 zuwa 35 ko 36 zuwa 45 ko kuma above 45, duk wanda kake sai ka saka. Bayan ka saka kuma sai kuma ga shi nan ɓangaren origin, state of origin zai buɗo maka ga su nan kala-kala, Abia ne, Adamawa, Akwa Ibom ne, ina ne, ga su nan dai duka sai ka zaɓa. Idan ka zaɓa kuma sai ka saka state ɗin da kake bukata. Bayan ka saka kuma sai ka danna next, ma'ana ci gaba. Kana danna zai ƙara buɗo maka wani bayanan sai ka ciccike, kowanne dai sai ka cike zai ƙara ci gaba, saboda ba zai yiwu idan baka cike ba. Yanzu bari mu gwada ku gani. Yanzu misali mu danna next, kun ga abin da suka sa please input your first name, ma'ana dole sai ka ciccike waɗannan abubuwa ɗin zai buɗe. Idan misali ka ci gaba da yi sai kai kuskure, za ka iya dawowa ga nan previous, sai ka dawo ka duba. In ka duba sai ka ga idan ma gyara za ka yi sai ka gyara. Don Allah 'yan uwa musamman matasa a yi ƙoƙari a ciccike. Yawwa dama ce sosai, in Allah ya taimaka za ka iya samun aiki ta wannan ɓangare ɗin. Idan an yi training ɗinka wani kamfani za ka iya zuwa ka yi attaching, ko kuma kai ma ka samu wani waje da za ka na karantarwa. 'Yan uwa matasa don Allah mu yi ƙoƙari akan wannan al'amari, akan wannan tsari. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawowa irin waɗannan abubuwa ɗin da insha Allah za su amfanar da musamman 'yan uwa matasa yawanci da ya kasance muna da ƙarancin ayyuka a hannu. Irin waɗannan skills ɗin su ya kamata mutum ya ƙoƙari ya jajirce wajen ya ga shi ma ya iya wani abu wanda zai iya karantarwa insha Allah. Allah ka ba mu dacewa, Allah ya sa a dace, don Allah ya yi ƙoƙari matasa a ciki. Yawwa Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.